Masu sauraro Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kawar da jita-jita a kafafen sada zumunta wanda yake zuwa muku daga kafar Mikiya Online Media TV and Broadcast News. Ku dakace mu don jin tattaunawar da aka yi da Alƙali Abubakar Salihu Zaria. Sheikh, barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. To ga sanarwa kun fitar bayan sanarwar dakatar da kai wa'azi da aka yi a wannan watan Ramadan. Wane ƙarin haske za ka yi kan wato abin da ka fitar kai matsayar taka? Uzu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni Alƙali Abubakar Salihu Zaria ɗa ne ga wannan kungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatush Sunnah National Headquarter Jos, karkashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Wannan kungiya bana Fadilatu Sheikh Sani Yahaya Jingir ya tura malamai 678, kuma ni ina ɗaya daga cikin malaman da ya tura, kuma ya tura ni garin Damaturu. A matsayina na ɗa a wannan kungiya, da'a ne kuma ni mai biyayya ne ga umarnin shugabanni na, matukar bai saba ma Alƙur'ani da Sunna ba. Saboda haka na anshi wannan umarni da kuma wannan dakatarwa daga shugaban majalisar malamai hannu biyu, ina mai da'a ina mai biyayya. Wannan dakatarwar da aka yi maka ta biyo bayan kalamai masu zafi da ake gani kai akan gwamnati, kamar ka janye kalaman naka kenan yanzu misali? Ai kalma ba ta fita ta jawo, kamar yadda Hausa suke cewa magana zarar bunuci. Mu dai muna ƙarƙashin da'a ne da biyayya na shugabanci. Ni ba ni na kai kaina da Damaturu ba, tura ni akai, waɗanda suka tura ni kuma ce in dawo, kuma na dawo da sunan Allah mai rama mai jin kai. Ma'ana yanzu haka ka baro garin Damaturin kenan ka dawo gida. Na baro Damaturu. To shi ne na ce kamar malam, kalaman dama da ake ganin haka ana ganin kun yi kalamai haka masu zafi da suka saba wa dokoki. Ni ba na gaya maka ƙarƙashin shugabanci nake. Shugabanni na sun dakatar da ni, saboda haka ba abin da zaka ji a baki na sai abin da shugabanni na suka bani umarni. Kamar wanne sako kake da shi to ga jama'a? Kowa na faɗin ra'ayinsa, kuma kowa na rubuce-rubuce, jama'a su ji tsoron Allah. Ni dai dan kungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatush Sunnah ne, kuma wannan kungiyar ita ce ta aiki, ita ta tura ni, ba ni na tura kaina ba ni na aiki kaina ba. Kuma ga abin da wannan kungiya ta yanke a kaina, kuma ni da aka yanke hukuncin a kaina na amsa. Ina kira ga al'umma, tun daga kan yan uwana, ɗalibaina, masoyana, kowa ya yi haƙuri mu yadda da wannan ƙaddarar da Allah subhanahu ta'ala ya rubuta. Adadin kwanakin da Allah yake son gani na kenan a wannan gari, kuma su ne na yi. Ina roƙon Allah ya sa ya zame min alkhairi, ya zame ma kungiya alkhairi, ya zame ma ƙasa alkhairi, ya zame ma kowa da kowa alkhairi. Dama ka ce halin da ƙasa take ciki ne ya sanya kai waɗannan kalamai. Misali kamar nan gaba za ka ci gaba da waɗannan kalamai idan har dama ta samu koko dai. Ƙari fa kake sai ka kona wani rani da za ka jefa ni, kuma ba zan faɗa ba. Na tabbatar maka cewa kan shugabanci nake. Yanzu shugabanni na sun dakatar da ni. Saboda haka ina kan ɗa'a ne, ina kan biyayya, ba wata magana da zaka ji a bakina sai abin da shugabanci ya zartar a kaina.